burina zaɓina soyayya ta yi daɗi ba shakka. So wannan haka ne so da daɗi mai nishaɗi zuciya ke taimare. Inda kake ina kusa kar da kayo musu wannan haka ne so da daɗi mai nishaɗi zuciya kai taimare. Na yi wani sa zai tasha iska in baki tashi muje ba, domin ko tari na dukiya a gaban ba zan ɗauka ba. Ko an jere ma teku da kai wasu da kyawun noma, fuska take zanga tana haskawa ke ce zaɓin raina. Inda kake ina kusa kar da kayo musu wannan haka ne so da daɗi mai nishaɗi zuciya ke taimare. magana in amin in mata kaba ba zan fuskanta ba. In kayi min da karatu duk wahalarsa ba zai goge ba, domin babban burina kai ne ba zan boye ma ba. Mun ɗauki kamanni da ni da kai kuma kai ne burin raina. Inda kike ina kusa kare da kiyo musu wannan haka ne so da daɗi mai nishaɗi zuciya ke taimare. Masoyi daɗi da ni da ke wahala ba mu sha ba, masu shan wuya sai dai niyo musu jajaba ba ki hakan ba, domin mu ɗorewa zami ni da ke da ikon lamba. Mun kama kafa da nabi ɗan Abdullahi daga Amina.